annabi ya rantsa yace wallahi babu wani musulmi da zai shiga wani bakin ciki a rayuwa ya karanta wannan addu'ar sai an yaye masa bakin ciki inji annabi. Ku zo mu gwada mu ma in da rana ne ka ware wani lokaci ka yi ta kamar 2200 ake karanta ta, in kuma kana da dama ka bari sai 3 dare ko karfe 2 ko 12 ne ka sa rigar ka mai kyau ka sa sutura ya za ka gana da Allah, sai ka zo ka yi raka'a 2 fatiha qul huwallahu fatiha qul huwallahu, in kai zaman tahiya kace assalamu alaikum to sai ka bi da goshin ka kai sabo sujada kamar kana sallah ka nutsu to goshin ka iyakar sai ka kama karanta ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin faɗi sau 41 kar ka daga goshin sai ka faɗi damuwarka. Kuɗi kake so a baka naka ne aka rike ma hannu za a sama jarrabawa ce mataka ce ke bata ma hanyoyi ne suka toshe duk bukata ka faɗi wannan ba za ka bar gun ba an amsa maka inji manzon Allah. Ko sati ka dinga yin wannan ka ga yadda rayuwarka za ta canja.